assalamu alaikum barkanmu da yau inan laraba muna ɗaya ga watan zulhajji hijira fiye halitta daga maka zuwa madina shekara na da 1446 wanda ya yi daidai da ranar 28 ga watan mayu miladiyar haihuwar annabi isa alaihi salam shekara na da 2025 ga cikakkun labaranmu na sashen hausa kamar yadda muka same su. Musuma da sanar muku da cewa a ranar jiya ne majalisar koli ta addinin musulunci ta kasar Nijar ta fitar da sanarwa zuwa ga dukkanin 'yan kasa cewa idan Allah ya so ya yarda a ranar Juma'a 6 ga watan Yuni ne za a gabatar da sallar wato layya a fadin wannan kasa kamar wato kasar Saudiya. Da ranar Alhamis za a hawa arfa akan haka ne majalisar koli ta yi kira zuwa ga dukkanin 'yan kasa da kowane ya dukufa wajen wato dagewa don roƙo Allah maɗaukacin sarki da ƙara tabbatar da aminci da salama da haɗin kan 'yan kasa a cikin wannan kasa. Ga ɗaya daga cikin malaman. Yan uwa musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu. Wato majalisar musulunci na ƙasa a yau ranar 27 ga wannan wata na nasara da muke ciki shine ya yi daidai da 29 ga watan zulqa'ida, wato a cikin ƙididdigan mu da aka saba kowace shekara idan irin wannan ranaku sun kama, wato idan aka lissafa za a gane wato juma'a ta sama wadda take dacewa da 6 ga watan bature na 6 wato wata na 7 kenan, wadda shine ya yi daidai da 10 ga watan zilhijja, shine ya dace da daidai da ranar layya a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Don haka wato conseil islamic yake kira ga dukkan al'ummar musulmai bayan ya masu barka da shigowa wannan ranaku masu tarin albarka, kuma yake kiransu ga ƙara haɗin kai, wato ƙara zamowa ɗaya. Yana kiransu da ayoyin da Allah ya kira su da su, wato Allah kullum yana kira mu musulmai, yana ce mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku kama igiyar Allah ku musulmi baki ɗayan ku. Igiyar Allah shine ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, ku zamna lafiya da junanku, ku so junanku, ku zamo ɗaya baki ɗaya. Wannan kira ne na Allah tabaraka wa ta'ala zuwa gare mu musulmin Nijar, ko mu 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya, ko musulman duniya baki ɗaya. Kuma wata aya ma ta ƙara wannan kira, ta ce ya ayyuhal ladzina amanu idkhulu fi salmi kafa, ku shiga cikin wato musulunci kafatan, ko dukkanku, ko ku shiga cikin wato addinin zaman lahiya wanda shike addinin musulunci ku dukanku. Wannan kuma kira ne na musamman da Allah ya yi ma jama'a musulmi baki daya, su zamana da junansu lafiya, su rika ganin girman junansu, kuma su rika darata juna. In wani abu ya samu tsakankaninsu kuma su rika warware matsalolinsu tsakankaninsu da junansu. Wannan abin da musulunci ya tanada ne. Kuma majalisar musulunci ta ƙasa tana kiran ga dukkan 'yan ƙasa su ci gaba da addu'o'in da aka saba ma ƙasarmu. Allah zama da ƙasarmu lafiya, Allah zama da ƙasashen musulmi baki ɗaya lafiya, Allah biya bukatocinmu na alheri, maƙiyanmu na ciki da na waje Allah ya mana tsari da su baki ɗaya. Wannan shine sako na majalisar musulunci zuwa ga dukkan 'yan ƙasar Nijar. A ranar yau ina ne aka kaddamar da su zana jarrabawa zuwa ga ɗalibai da suka yi karatu a makarantun koyar da aikin hannu da kuma fasaha. Jarrabawar mai taken CQP da za ta ba ɗaliban damar samun takardar wato shaidar cewa sun yi karatu na ɓangaren aikin hannu a kowane iri. A hukumance a nan babban birnin Yamai, gwamnan jihar birnin Yamai janar brigadier Usman Abda Haruna tare da masu ruwa da tsaki kan mutum da ya shahi wato makarantun koyar da aikin hannu suka halarci a nan gunduma ta daya musamman ma a unguwar Gudal domin kaddamar da wannan jarabawar a hukumance. Sama da ɗalibai 1000 ne dai za su zana wannan jarabawar a faɗin ƙasa, kuma abokan aikin mu sun jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin waɗanda ke tsara wannan jarabawar ga abin da yake cewa. To abin da ya kawo mu nan dai commune 1 CFM Niamey 1 lancement din examen ta CQP ta yara masu koyan aikin hannu.
wanda muke ce ma CQP waɗanda suka yi shekara 2 suna karatu a CFM shi ne ya kawo mu nan. To a cikin jihar Yamai muna da ɗalibai 1,273 wanda za su yin wannan examen ɗin. To nan komin wurin da muke yanzu mutum 245 ne za su yin wannan kwambala kamar yadda aka faɗi. To abin da nake so mutane su gane wannan examen ɗin bisa aikin hannu ne kadai ake yin shi, babu wani teori ko duka dai sake-sake ne, duk abin da aka koya muku da shi ne ake yin aiki. Don za su yi kwana 5 suna wannan aikin. Kuma ina son in ƙara, gwamnati ya bada duk abin da ya kamata don a yi wannan examen ɗin cikin lahiya. Komi suna hannunmu mu responsable na region, president juri ita ma abin da ya cancanta a bata an bata. Kenan nan zuwa lokaci kaɗan yara za su shiga aiki, duk kowa bisa fannin da ya yi karatun shi. Don kun san aikin hannu ne, kenan ba wai bane muke da kayan aiki wanda duka mutanen gaba daya za a sa su fara aiki. Kenan dole sai an yi group. Kenan wannan aikin zai ja kwana 3, kwana 4, kwana 5 zuwa sati guda ne da za mu yi insha Allah. Bagana Goni kenan ɗaya daga cikin masu tsara wannan jarabawar zuwa ga ɗalibai. Kamar nan babban birnin Yamai, cikin jihohi ma gwamnoni sun jagoranci kadamar da soma zana wannan jarabawar zuwa ga ɗalibai. Jarabawar ta CQP da za ta ba ɗalibai damar samun takarda ta nuna cewa sun koyi aikin hannu a cikin wato makarantun koyar da aikin hannu da fasaha. Kamar wayannan rahotannin da za mu kalla da suka shahi na jihar Agadez da kuma jihar Damagaram. Gwamnan jihar Agadez Jadi Bitga da Ibrahim Bulama Isa ne ba da usurkin soma shagulgulan da ke a cikin jarabatin ta neman takarda mai suna CQP, certificate ta sanin hanya a game da aikin hannu a fuskar wannan jihar ta Agadez, inda gwamnan jihar ta aike tare da Rakel maikwanta na karamar hukuma da na gargajiya da wakilan jami'o'in jiha masu kula da wannan sashen na ayyukan hannu da kuma kungiya ta uwayen yara, inda jihar Agadez take da 'yan takara sama da 400. Yayin da ya ɗauki magana dai Jadi Bitga da Ibrahim Bulama Isa bayan dai gaisuwa da fatan alheri, yaya musu fatan Allah ya ba su sa'a su yi dace da takardar da suke nema. Haka ma mai martaba sarkin Abzin Alhaji Umar Ibrahim Umaru. Yau ga mu tare da gwamnan jiha domin ya ba da umarni bisa ga examen na yara da suke aikin hannu da ya shahi gyaran wuta, gyaran famfo, ɗumki na mata da maza, kuma da gyaran injinoni masu kafa biyu kuma da motoci. Mun tardo yara suna shirye bayan shekara 2 da suka yi suna ɗauka karatu na wannan fanni. Shi wannan aikin na aikin hannu ya bambanta da wancan da ake examen. Shi aiki ne tukuru da aika da za a safarawa ai wannan aikin, babu zama basu tabul a rubutu. Kenan aikin da suka koya shi ne za su yi. Muna yin mu shannunsu, muna yin musu ma ga samarin da suka dawwama domin ƙwarewa ga aikin hannu saboda cigaban matasa kuma cigaban ƙasarmu. Wanda Allah ya sa sun samu wannan jaraba za su yi mataki na gaba domin su ƙara ƙwarewa bisa wannan aikin. Sai mu ce muna kai guda gwamnati ta ƙirƙira minista wanda zai kula ma wannan aikin na fannin aikin hannu domin samarinmu, domin yaranmu. 'Yan takara bangare daban-daban na koyon ayyukan hannu za su kwashe kwanannaki guda 3 ne suna yin wannan examen, kuma an ɗauki duka matakan da suka cancanta na gudanar da wannan jarabatun a cikin tsanaki a fuskar wannan jiha ta Agadez. Kamar sauran jihohin kasar mu a cikin wato wannan jiha ta Damagaram an soma wato wannan jarabawa ta ɗalibai waɗanda ke cikin wato makarantu na koyon sana'ar hannu. Babu shakka a cikin wato wannan jiha ta Damagaram, kamar yadda aka sani, ɗaliban kamar sauran wurare sun kwashe tsawon shekaru 2 suna koyon sana'o'i wato daban-daban. Waɗannan ɗalibai sun kashi da dama. Akwai waɗanda ba su taɓa yin makarantar boko ba, akwai kuma waɗanda sun yi makarantar bokon, akwai kuma waɗanda gwamnati ta tura su irin waɗannan makarantu ya kasance bayan sun samu sartifika ko kuma sun samu sartifika ta huskar arabiya da ake kira da suna wato faranko arab.
jimla dai a cikin wannan jiha ta da magaram akwai ɗaliban waɗanda yawan su ya kai kimanin 1,495 daga ciki 840 ɗiya mata ne sannan 655 su kuma wato ɗiya maza ne. A nan dai cikin jihar da magaram tubarkalla dukkan komin suna kumshe da irin waɗannan makarantu na koyon sana'ar hannu, haka kuma manya-manyan ƙauyuka a cikin ita wannan jihar ta da magaram kamar falama da gadori cikin komin ɗin gidigir da dinnai cikin komin ɗin kolaram, bakin birji cikin komin ɗin walalewa, kasamma cikin komin ɗin albarkaram, geza muhammad cikin komin ɗin gafati, kundumawa cikin komin ɗin garagumsa taketa sannan da ɗan gudau wadda ke cikin komin ɗin kance. Jimla guda 8 kenan a manya-manyan ƙauyuka irin waɗannan makarantu sannan guda 55 a dukkan komin waɗanda ke kumshe a jihar da magaram. Shi ya tashi kimanin wato CFM irin waɗannan makarantu 63 waɗanda kuma mafi yawa na gwamnati ne, sannan akwai guda ɗaya mai zaman kanta da ake kira da suna CPFM wato mangane. Gabaki ɗaya waɗannan ɗalibai za su jaraba bisa kan fannoni daban-daban kamar guda 14. A kasancewar shi waɗannan ɗakunan jarabawa mai girma gwamnan jihar da magaram kanal masallaci Muhammad Sani tare da dukkan kusoshin da ke kula da sha'anin ilimi da jami'an tsaro ya isar musu gaisuwar magabata sannan kuma ya musu fatan Allah ba da sa'a. Gwamnan jihar da magaram kanal masallaci Muhammad Sani ya ƙara jayo hankalinsu sosai da sosai da su gama ƙarfi da ƙarfe ɗaya domin su yi aiki tukuru don hudda suya daga cikin wuta a takaice domin samun wannan jarabawa hanya mafi ala ta girka su da kansu masana'antunsu na zaman kansu don kore ma bakin su kuda. Daga nasu wajen shugaban ma'aikatar jiha mai kula da sha'anin ilimi a jihar da magaram Idi Adamu ya bayyana mana ɗaya bayan ɗaya cewar an ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata domin wannan jarabawa ta tafi cikin salin alim. To an ɗauki matakan da ya kamata. Wannan matakai menene? Su ne kuɗaɗen da ake hudda da kayan aikin da ake bada. To alhamdulillah duk kuɗin ko da exam ya zo duk mun samu kuɗaɗen kuma mun samu kayan aiki. Kun san wannan makarantu wadda muke ce na koyon hannu ne. Akwai wannan jarabawa ta rubutawa. Su kwana 3 zai ana yanta. Akwai jarabawa wadda za ka yi aikin a gani in kamar wuta ce za ka samu gini sai ka yi shi a gani tunda akwai gini nan wanda aka sa a gani sai a baka makin da ya kamata. In kuma famfo ne sai ka sa famfo a gani yadda za ka yi shi ne ake cimma pratic. Shi wannan zai ɗauki tsawon sati guda kuma shi ka san ba a yin shi sai da kayan aiki sai da ciyo sai da ɗinki ne sai da zare sai da wani tisi da komi da komi. To duk kayayyakin nan suna nan muna da su da zaran wannan jarabawa ta aikin hannu ta so ma za mu ba wanda ya kamata su jaraba za mu ba su wannan kaya su aiki da shi. Masanar da kuwa ƙarshe cewar mafi yawan irin abubuwan da ake koya ma wata waɗannan ɗalibai ya bambanta daga wannan makarantar zuwa waccan makarantar domin ana aiki ne dangance da irin ƙa'idodi da kuma buƙatun kowace karkara a cikin ita wannan jiha. A ranar yau inda ne gwamnan jihar birnin Yamai janar Brigadier Asuman Abdu Haruna ya kai wata ziyarar gani da ido a nan hilin kokowa na nan babban birnin Yamai, wannan kuma domin ganin shirye-shiryen kokowar da za a gudanar da ita da aka shirya zuwa ga ministan matasa da wasannin motsa jiki. Kokowar da za ta gudana a nan babban birnin Yamai, akan haka ne gwamna ya je domin ganin wannan hilin kan yadda ake ci gaba da kula da shi domin ganin cewa an gudanar da ita cikin koshin lafiya. Magatakardan gwamna Musa Salai Zuzu Muktar na daga cikin wanda suka rake shi kuma ya yi ƙarin bayani kan muhimmancin wannan ziyara. Kun san muna da babban taro. Nyamai ita ce za ta yi organizing 3e edition na kokowa wadda ake ce ma Coupe du Ministre. Wannan Coupe kin ba ta Nyamai ba ce. Shi ne gwamna ya ce duka wanda ya zama champion ya kamata a yi murna tunda ba champion ba ne na wata region, a'a champion ne na refondation namu ne na zaman lahiya na jin daɗi. Kamar yadda aka haɗi gwamna ya haɗi ya ƙara komowa ba ya ce ai Nyamai ita ta yi haddo su ta samu takobi ba yi matsala ba. Kuma yau mu ne muka samu yin wannan taro na Coupe du Ministre, za mu gwada Nyamai lalle ita ma tana iya taro a yi a gama lahiya. Kuma da muka zo nan gwamna ya yi murna duk aikin da ya ce a yi gashi nan ara yi saura kaɗan a gama shi don shi ne ce yana ma duka wanda suka shiga cikin wannan aiki don dai a huta kumya a ji daɗi kuma cikin lahiya tunda kun san mu Nijar a nan
tsakaninmu babu matsala, lahiya lau muke, kuma mun san wannan kokowa tara gama kanunmu. Duk wanda ya zama champion ya kamata a ce champion kin na Niger ne, amma da ba na wata jiha ba. Za ta fara shine ra 30 cikin wannan wata wanda ake ce ma mai, amma tun gobe delegation na kowane jiha za su zo, kuma mun gyara musu wajen da za a sabke su cikin lahiya lau. Kamar yadda kuka ce, ran 30 za a fara ta, kuma sai a ƙare rawarin sabon wata wanda ake ce ma juwan. Kenan wannan taro kwana 3 zai yi, kuma muna tsammani za a yi shi lahiya, kuma a ƙare shi lahiya an Allah ya yarda. Daga nasu waje wato gidauniyar tanta FSSP na ci gaba da karbar gudunmuwa daga hannun 'yan kasa. A ranar yau ina ma wasu daga cikinsu sun bayar tasu gudunmuwa domin karɓar kiran shugaban kasa, shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani, da ya yi zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ya kokarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa domin saka wayannan kudade a fannin tsaro da kuma taimaka ma 'yan rabana ka wadata mu. Ga wasu daga cikin waɗanda suka bayar tasu gudunmuwa abin da suke cewa gaban manema labarai. Yau abin da ya kawo mu nan ga wanga artisan ne, masu aikin hannu ne na Mali, da ya biyo nan ga ya doki decision ya ce sai ya kera wani tablo na azurfa ya kawo ma FSP, kuma duka logokin abun ga aka sami shi, logokin FSSP aka sami shi. Muna godiya sosai don an san da mu yau, an san da mu ne ambasadar kin IAS gaba daya cikin duniya gaba daya, abinda ya kawo mu nan. Ni tsohon soja ne, sunana Garba Mamman. Na kawo gudunmawa nawa jika 2 wajen fondon solidarite. Ina gaida kokarin da president Hajiya ya kawo da journalist da mutanen suke aiki, kowane mun zo suna tarbe mu da hannu biyu. Ina ga Niger kowa ya kawo gudunmuwa, kowa ya sallah kuma a yi mishi Niger addu'a. Yau dai gudunmuwa ce muka samu daga entreprise Eglimin na Alhaji Abdulkarim Himahu. Don miliyo 5 ne ya bada, ya ce saboda a yi ma 'yan marayu layya. Musan muna cikin lokaci an fara shirya sallan nan, to muna cira ga duka masu hannu da shuni su koyi irin wannan yadda alhajin nan ya yi, saboda kun san marayu ya kamata a kama musu. Allah dai ya ba mu karhin da kokari in wannan abubuwa. Idan mun je kasar Saudiya, inda maniyyata aikin hajjin wannan shekara ke ci gaba da gudanar da aikin su cikin yadda ya kamata. Akan haka ne hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na kasar Nijar cewa da Koho ta gudanar da wa'insu ziyarce-ziyarce a Mina da kuma Arfa, domin ganin ruhunonin da aka ware ma 'yan Nijar don ganin cewa sun gudanar da aikin hajjin su cikin yadda ya kamata. A bikar aikinmu ya atu Mamadu da kuma Nasiru na kakale da a hali yanzu ke kasar Saudiya su aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Hukuma ta ƙasa mai kula da aikin hajji Koho na ci gaba da ayyukanta na kula da tsarin hajji na wannan shekara ta 2025. Akan haka ne magabatanta da kuma masu kula da kamfanonin ajinsu daban-daban suka kai ziyara don ganin yadda tsare-tsaren aikin ke tahiya a Mina da kuma Arafat, inda mahajjata za su yi 'yan kwanaki suna ibada. Ƙarin bayani daga bakin Alhaji Muhammadu Hafizu ga abin da yake cewa. Yau dai Allah ya kawo mu a nan wurin da muka ziyarci haimominmu na bana a nan Mina da Arafa. Abokin aikin wanda bana a shi ne yake hidiman alhazan Nijar cewa da rajihi shi ne ya gayyace mu a nan mu zo mu gani irin ayyukan da suke gudana a nan wurin. Lalle kuma mun gani a cikin haimomi sun fara aiki, sun fara shimfiɗa matalu kuma masu kyau. Bishiyar mun ga sun fara aiki su ma. Mun gane cewa bana an samu ci gaba da yawa. Muna fatan wannan ci gaba ya zamanto alheri gare mu kuma ga alhazanmu. Kuma muna kira zuwa ga masu agents cewa da ejoji nan zuwa kwanaki za a gayyace su a nan wurin
kowa ya zo ya karbi haimominsa. A wannan lokaci lalle ya kamata su sa hankali waɗannan haimomin su ƙilga wuraren da aka ba alhazansu ɗaya su ƙilga sosai, su tabbatar da alhaji ko cikinsu ya samu wurinsa. Bayan wannan a yi ƙoƙari kuma a sa hannu bisa takarda saboda gaba. Wannan shine kiran da muke ma masu agents. Sannan zuwa ga alhazai, kamar yadda muka saba cewa cikin karatunmu, zama a Mina da Arfa ba akwai kalubale. Saboda haka ya kamata mutane su yi haƙuri da junansu kuma su yi haƙuri da zaman da suke yi a nan wurin. Saboda idan mutane an yi yawa kamar wannan yawan, da wuya a samu yadda ake so. Saboda haka a yi haƙuri da juna. Daga Mina zuwa Arafat an kammala shirye-shiryen, mahajjata kawai ake jira don ci gaba da ibadarsu. Ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikinmu za su zo ɗauke da wasu sabbin labarai fula, amma a hali yanzu a madadin dukkanin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman masu mai lasise da ke kan gidigam shine sada ni da ku. Nafisa Ahmadu ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu nake fata Allah mai komi ya sake sada mu da alheri.